wanda ke da rabo a duniya ke bauta fagen bauri a bar sa ko jangauta tun da yanzu zamani ya canza naga gida ya kan zama tun kuza gabata sun yi manna komai bango ba su bidar su huta ya agogo gasha yau muna ta moran aikin cikin musu suke sai mulkin dan su kula da ahali san kansu ba su kula da halin al'ummar su naga wadansu yan kasa na noma dan su tsare wa kansu dukkan kima wayo duniya budurwar wawa mai bada aron farin zani gungawa wasu suna manta wata ran za su kauce asali na gora na da kaushi wasu suna bidar su samu suma buri baya karewa ai shi ma tunda na sani kowa dai na so ya dace sanarin hakan wadansu ciki suka kauce ai wata rana za su kukan zuci tunda akwai madi ba batun daci ko ina idan na duba ana tariki ba a rasa canjuka aljihun maroki sai dai mai da kima al'umma da yaro ka ya rasa zai kirma naga wadansu na bidar su burge kowa wanga irin mutane da kunsu bai gushewa sun yi da kwanda babu gan mu kunga hidima shi ne aiki na kuyanga wayo zamani yana canzawa da'in mun fada ba tankawa sai aka zo sahun ku shaikin mu yanzu da mun fada na dakata mu ai nufin Allah shi yasa muke haurawa ko ta ina wa mu ake tafawa dole mu godare ki sarkin bayi fahala fahari cikin godewa tun da ilahu shi yake bayarwa ba ma kushe na kuke ganewa mu ma in ya ba mu karfi kushe mun fita na kutar ran hawan daushe ita waka sanna ta ce sanadin ta na taka har daushe in har za mu kai ba za mu tsaya ba shekaru sahun ku ban taka ba shin mene yasa kuke mini zunte naga slide yau har ma da sakande kun ku akwai sitari kamar banza kar da ku raina lokaci zai canza in ku ka shuka kairi Allah zai saka naga bakin bature kin zake da saka ai wata rana za mu zama labari Family, I'm not tonight. Come, come, so yeah.